Hayaki fidda na kogo abota ba rigima ba, idan ba kai ka haɗa ba kai ne za ka raba ba. Hayaki fidda na kogo ba rigima ba, a dambe dole da shago in ba da fada ba. Abota alkhairi ce ba sharri ba, hayaki soyayya. Empirical chemical compound is a representation. Idan so ya kai kauna, hankalinka gaba ɗaya ma baya kan karatu. Idan har kana so in kasance tare da kai, to ka mai da hankali akan karatu. Safina kenan, ai dole ne na mai da hankali na kan abubuwa guda biyu. Me da me kenan? Rayuwata mana da kuma zuciyata. Rumaisa. A zahirin gaskiya ina cikin kwanciyar hankali da nishadi da walwala a cikin zuciyata tun da Allah ya haɗa tare da ke a matsayin masoya. Sai na ji a jinin jikina duk ya rinsi idan na tuna ina tare da ke, ba na tare sauran wata damuwa 100%. Wannan kalaman duk ne kaɗai? Haka yake. Gaskiya na faɗa Rumaisa, ke ma kin san cewa haka yake. Shigowa ka cikin rayuwa na tamkar wani haske ne da Ubangiji ya turo zuwa gare ni. Ina samun natsuwa idan ina tare da kai. Kina tunanin cewa abin da ke faɗa min haka zuciyar ki take? Kai ma ka san ai ba wasa tsakanina da kai. Gaskiya na ji daɗi. Ko dai kin rama abin da na gaya miki. Allah ya bar mu tare. Amin. Ilimin dariya mun. Idan ba kai ka haɗa ba kai ne za ka raba ba. Yawwa, Sudes. Sai ka fito. Sudes, kana ji ba? Ya kamata, a gaskiya ya kamata Ammar ya ɗan ringa rabuwa da Salma, saboda ko kun samu kuɗin daidaita kanku. Ko ba haka ba? To Salma, da fatan zaki fahimci karatun kurma. Ammar kai ma ya kamata ka dinga ba sa dama. Ko sa samu su daidaita a tsakaninsu. Ni fa ba wani abu na ce ba. Sharri yake so ya mun, Na ga kina hararana. Sai dai ko da yaushe ka rika cewa zaka je ka ga abbana, amma har yau kuma ka san cewa abbana bai taba ganin ka ba, kuma baka taba tunanin cewa ka je ku gaisa ba. Ki kwatar da hankalinki, ni fa magana ta domin Allah yadda nake tsoron zaki haka nake tsoron haɗuwa da abban nan naki. To abin yayi tsamari haka? Gaskiya in dai haka ne kuwa ka cika matsoraci. Ai tsoro halak ne, kuma tsoron ai saboda ke ake yin sa, ba dan komai ba, saboda idan har ne da muka ido bi da abbanki ni ina tunanin zai kawo ta matsalar da za ta yanke alaka tsakanin ki. Amma dai ka san cewa kai ne farin ciki na, kuma haka salika ne ma ina son farin cikin ka, kuma a koda yaushe ina so mu kasance a tare. Wannan dalilin ne yasa ba na son mu haɗa abbanki yanzu, saboda ina son in zamanto silar ɗorewar farin ciki abadan da'ima. Dan Allah ci gaba a haka, na san wataran za mu yi nasara. Kada ki matsa sai mun haɗa abbanki a kan wannan lokacin, domin zai iya katse jin daɗin rayuwar mu. To ni da burina shine ka jajirce kuma ka zama jarumi, ka je ka samu abbana da batun mu. Tunda hakkin faɗa zan jajirce, domin ke ce ƙwarin gwiwa na kuma kin bani.
Haba, ko kai fara ka sa na ji daɗi. Zan so ki ɗore da jin daɗin naki. A ci gaba da karatu lafiya. Je kakare. Abin da nake nuna maki kasarwa za a yi gane in aka ji kawai. Munif, wai me yasa idan muna cikin class kwata-kwata baka bani kulawa baka damuwa da ni? Sai ka rika yin ma kaman baka san ni ba. Ko na sai in dinga tunanin kuma wai ko laifi ne maka ne. Ba haka bane. Amma sai kin san cewa ke nake so. Kuma ina kaunar ki. Babu wani abin da yasa nake kin kula ki. Kawai naga muna makaranta ne kuma ya kamata mu ba wa karatu mu muhimmanci kawai shine, amma idan naga kina farin ciki a cikin kawayenki hakan yana sa ni nutsuwa, na tabbatar da cewa kina cikin walwala, babu wani abin da ke damun ki. Don Allah ki daina wannan tunanin. To ni abin ne sai ya rika ban mamaki, ko irin fa ka waigo irin ka kalle ni din nan ba ka yi, sai nake mamaki to ko ina yi maka laifi ne ban sani ba. Malama Rumaisa, ke dai baki rabuwa da zance. Ki gane cewa duk mutumin da yake da budurwa a aji ɗaya kamar mu dinnan haka, kamar ya ƙara ma kansa wani course ne na daban, kuma kowannensa yana son ka bashi muhimmanci 100%. Da wanne zamu karatu muke, ya kamata mu ba karatu mu muhimmanci fiye da haka, saboda zuciyoyinmu a tare suke. Wannan kuma karatu ne wani lokaci ne. Don Allah ki mai da hankalinki akan karatu. Ke da kanki idan mai karatun nan zaki fi kowa farin ciki. Abota alkhairi. Wannan ba wata matsala bane. Kuma ba wanda zai sa da ta ma shaida ne. Ni karatu. Kin gani? Ya kamata mu sauri saboda kin ga an tashi kowa ya riga ya tafi. Ya kamata mu kulawa ma hujja ce, tarbiya ce, hayaki in yabuwaye ka kagigice, in an nema kuma an karasa shi ne ƙarshen zance. Mutum in ya zama mai nasara ba ai mai kwace, ana ta faɗin kaiwa ne ba wani. Assalamu alaikum hubbina. Amincin Allah tabbata a gare ki. Ko dai ka je gida lafiya? To aikin makara tun da zai gama da kira sai in zai kira. Da fatan kin je gida lafiya. To na sani ko wani abu ya faru da ke akan hanyar zuwa gidan? To na fi so dama na tabbatar kina lafiya ko? To idan har zaki kasance cikin farin ciki ga ma dole in kasance cikin nutsuwa. Duniya ku nemi sana'a, wallahi ku nemi sana'a.
in ga hankali na kwanci ba ruwa na idan je nemi kuɗi na dan je ne sana'a ta hankali na kwancin dan zo zauna a gida ba ruwa na amma ku zo ku nemi sana'a ku nemi sana'a ka dai rabu da shi to wannan rayuwar idan baka yi karatu ba da ya za a yi maka gina kasuwancin naka kaga in zaka nemi kuɗi ka nemi kuɗi ku kun zo kun an daure mun indiye kun yi boko Allah to boko aikin banza ni ba ban dauki boko da wani abu da ganin nan ba ruwa na ko in je nemi kuɗi in je in da zo kwanciya ta hankali kwance kai kake ganin haka karatu na zaba ba abin da bana yi ina samun kuɗi na ina kwance zan ji alhaji a wayana so what kuma ga zo ga dame ne karatu to dai ka so wani abu shi fa kanshi wannan kasuwancin da kanshi wallahi idan ba ka da ilimi wallahi wayo za a ringa ba kana da masaniya ka ni ba wani wanda zai mun ba wani wanda zai mun wayo ka san ma babban damuwa na abokina ture maganar karatu ina wannan yan soyayya ta zamani da ake a gan shi dai sai tarin kasin ba da gebo wai yan budurwar nan ta zamani ma ba sani ke Allah ne ya kyauta kai yanzu wai tsaya banda ma sana'a ma da ba a yi ma yanzu soyayyan ma ba ma a yi to yanzu kai me ka zo yi duniya ma da girman Allah ba soyayya ba sana'a ku an daure mu yindi ku je ku go kai kake ganin haka soyayya tun da ita ce ra'ayinka ka je kai ni karatu shine ra'ayina kana nan wata rana ni da ne karatun zaka ga amfanin sa dan kana sana'a in sana'a ba karatu ma me ce ka rike yan canji a hannunka shine bayani yanzu kaga abokina karatu dai na sani alhamdulillah muna yi shine dama ba yi amma bangare na soyayya gaskiya kamata kai ma ka zabo gwanar ka wacce zaka ringa share ma hawaye na fuskanci dai ga baki ɗaya bakin kuɗa ba za ku banne in yi rayuwa ta ba haka ni kawai haka na zaba fa kai dan kasuwa shi masoyi dole sai na bi ra'ayinku ni karatu na zaba bari nuna wani test da aka turo min jiya ka gani ya gani ba gani kai ma gani to kaga fa to yanzu nan ba ka da budurwa ya wannan abun yi in na karanta mai kadai ya sa ni farin ciki hankali ya kwanci a daki Allah wallahi nemi kuɗi zo ga soyayya a gida to ni abin da nake shi yasa na bai shawara ya kamata dai ka haka kuke gani gaskiya da kuɗi soyayya zamanin haka kuke gani hayaki fin da na kogo abota ba rigima ba idan ba kai ka hada ba ai abokina in baka labari ko gaba ɗaya ni ko ni halin wancan mutumin yana daure mun kai wai Alhaji Shaibu ba ka ashe ka gane Alhaji Shaibu ai shegen mammako mutum yana da uban kuɗi da yawa amma kaga dan gidan da yake a zaune dan cikul wannan dan karamin gida ya zo ya shigo cikin talakawa ya zo gina gida saboda ba so ba da sadaka abokina ka san Allah wallahi tallahi da ni dan sa ne billahi allazi la ilaha illa huwa sai yana shaƙe shi wanda ka shaƙe shi wallahi mutumi na Allah mu ibo kuɗi kawai mu fanta masa rayuwa ta yi tsada amma Alhaji Shaibu ga kuɗi sai mamman masiba sosai kuwa ni ma haka wallahi ake faɗa mu yanzu kai na zo kana sake faɗa mu la munafika munafisi ba munafurci muke ba zance muke yi Hausawa ba ta wuna abu sai munafisi a rasa wanda za munafisi kai ne munafiki ne ba wani munafurci ba munafurci kullun da an yi magana kullun kai ba haushe kullun ba haushe kai munafiki ne ko akwai yarabawa akwai wanda ya kai ku munafunci kalan ku bai yarabawa da yarabe ai munafiki ne kullun ba magana kabilanci ba ne gaskiya ne zai fada mata wani gaskiya ce da kai ba maganan gaskiya ina ruwaki da Alhaji Allah ya arzi ta Alhaji da dukiya shine ku kuna baki siki saboda ke ba ki da kudi munafisi ba magana munafisi ba magana munafisi kai yanzu me kawo ka me kawo garin uno ba huyi bane ku fa yarabawa ku ne asalin munafikai asali duk wani munafiki sosai ta gindin ku ya fito yarabawa da an yi magana kai kullum magana ba magana kun dena mun dena to yanzu ko me kawo ka yanzu me kawo ka me kawo ka yanzu a dena munafisi olon in ana munafisi Alhaji sai ka sai mutu zai si uban mu annan olon zai si ko kuma ka ci ubanka ba kai ka samu ma kasar mu ka samu mu a garin mu mu da garin mu za ka zo ka gaya mana magana ka faɗa mana magana kana bai rabe mu da ƙasar mu munafikai ana ruwa kudi kuna kirgawa saboda munafisi me kawo kai Allah ta sine mana yanzu ba akenka akai ba ka wuce akenka da Allah ko kuma yanzu ma duka dan kana duka Allah sai ta fada maladi ya ka fada ko wallahi zan ma duka gane sai ki duke mu za mu zane wallahi da mamaki ta kare rayuwanta mun gurta sai mu tare ka wallahi zan mu dake ka wallahi kuma mu fasa abubuwan nan yan baki siki tonda mu rabu da shi kawai munafika sai ya si ban mana je ka kai ka kuna yaraba kuna an yi baka barin da ke shi ba yanzu kuwa kai barshi kana kake da wani uban me ya tsina nama kai me ya tsina nama uban me kasa kuna sisi ka bada wake kuna sisi ka bada nama gidan kowa akwai ku kuma tuwon masara miyan kuka ne ana siya gida sake nuna ni ka tafi ko kuma yanzu Allah ma dan karan duka yanzu je ka ta duke mu tafi je ka Allah ya isa je ka munafika je ka ka dena munafika ka rabu da shi ka bar shi Allah shari ka bar shi daman
Suna saba a idan. Su yana ma ba ko da kai su munafurci. Munafurci dai. Ne ba ɗaya ba ta mun rewa wannan. Kai rubu da shi. Hayaki fidda na kogo abota ba rigima ba idan ba kai ka hada ba kai ne za ka raba ba. Hayaki fidda na kogo abota ba rigima ba idan ba kai ka hada ba kai ne za ka raba ba. Alkairi ce ba sharri ba hayaki soyayya mai tamkar ba idan so ya kai kauna aikin ta ce kulawa ma hujja ce tarbiya ce hayaki in yabuwaye ka kagi ce in an nema kuma an karasa shi ne ƙarshen zance mutum in ya zama mai nasara ba ai mai kwace ana ta faɗin kaiwa ne gawa ne